Kana son fara content creating amma baka san irin kayan aiki ko kuma apps da su taimake ka wurin farawa ba? Idan haka ne, ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin za mu kawo maka abubuwan da su taimake ka wajen yin aikinka na content creation. Sunana Awaisu Al'arabi Fage, a yau ma ni ne zan kasance da ku a cikin wannan bidiyo. Idan ku sababbi ne a cikin wannan shafi, ku yi mana following a Facebook da TikTok, sannan kuma na subscribing a shafinmu na YouTube, danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora muku su. A yau zan gabatar muku da wasu tools ko in ce apps guda 4 waɗanda za su taimake ku a aikinku na content creation a matsayin ku na sababbi. Akwai tools da dama da suke aiki mabambanta, kowanne akwai abin da ya fi mai da hankali a kansa. Amma waɗannan guda 4 da zan ambata su ne za su fi taimakon sabon content creator wajen yin aikinsa. Tools ɗin guda 4 ga su kamar haka. Akwai Canva. Canva zai taimake ka gurin haɗa hotuna da haɗa bidiyoyi ready-made. Kenan idan content ɗinka ya ƙunshi hotuna ne, baka da buƙatar sai ka dinga haɗa hotuna daga farko har ƙarshe, a'a za ka iya amfani da Canva wurin sauwaƙe wannan aikin naka. Sannan ko bidiyoyi kake samarwa, shi ma za ka iya rage aiki ta hanyar Canva, wanda in dai ka gyara bidiyonka ta fannin cire kusakurai, za ka iya ɗorawa a kansa domin ya samar maka template da dace da kai domin ka haɗa bidiyo cikin sauƙi. Tool na biyu shine ChatGPT. ChatGPT shi kuma zai taimake ka wurin samar da ideas, tsara su, fitar da script da sauran abubuwan da suka shafi wannan wanda mun sha yin bayani irin su a baya. Sai tool na gaba wato CapCut ko InShot. Su kuma wa'innan yayin da kake son ka yi editing na bidiyo ɗinka, cikakken editing, za ka iya amfani da CapCut ko kuma InShot domin ka yi professional editing videos ɗinka da su. Dukkan wasu basic abubuwa na editing na bidiyo za ka iya samun a cikin wannan abubuwan guda biyu, ba sai ka yi amfani da manyan softwares irin su Adobe Premiere Pro da sauran manyan softwares da suke editing na bidiyo ba. Da wa'innan guda biyun za ka iya gyara bidiyon ka ya zama kyakkyawan bidiyo, ka masa color grading, ka cire background, ka yi duk abin da kake buƙata ta hanyar su. Tool na 4 shine DID ko kuma Hedging. Su kuma wa'innan za su iya taimakon ka wajen samar da bidiyon da baka so fuskar ka ta fito a ciki, amma kuma kana so a ga kamar mutum ne yake yin sa. Ina nufin kamar AI videos wanda za ka ga kamar mutum ne yake yi, amma kuma ba mutum bane ba, hoto ne aka samar kuma aka mai da shi bidiyo. Wa'innan abun guda biyu, DID da kuma Hedging, za su iya taimakon ka gurin irin wannan videos ɗin. Dukkan waɗannan tools da na ambata za su iya yi maka aiki a waya ko da baka da kwamfuta. Sannan dukkansu suna da ɓangare na kyauta da kuma ɓangare na biyan kuɗi. Za ka iya taƙaita da yin wasu ƙananan abubuwan da suka shafi free a kansu ba tare da ka biya ko sisin kobo ba. Idan kuma kana da hali kuma kana yadda za ka iya biyan wannan kuɗin ba tare da ka damu ba, to tabbas biyan kuɗin zai baka damammaki masu faɗi fiye da wanda zai iya amfani da su ba tare da ya biya kuɗi ba. Ka tabbatar ka ɗauko waɗannan abubuwa kuma ka fara gwada amfani da su da kuma sharɓar roman dimokuraɗiyyar da ke cikinsu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku tabbatar kun mana liking da sharing don wasu masu amfana. Idan kuma ku sababbi ne a wannan shafuka namu, ku tabbatar kun mana following a shafinmu na Facebook da TikTok, ku danna mana subscribing a YouTube, danna alamar ƙararrawa domin ku dinga samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su.